الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله زمدورة كان درسمنا تفسير القرآن ميجرما أتشكين سورة النبأ karatunmu na jiya mun kwana karshen aya ta 30 bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala yayi daga game da yadda alkiyama za ta tashi tashin alkiyama gaskiya ne duniya yanayin ta zai canza lokacin da za a tashi alkiyama Allah yayi bayani game da yadda sama za ta kasance wa shakkati sama'u fa hiya yawmin idhin wahiya yadda kasa za ta kasance yadda duwatsu da su kasance yadda taurari da su kasance da yadda su kansu bayi za su kasance Allah yace jahannama tana dakon duwani wanda ya kangare inda jahannama kanat mirsada jahannama tana dakon duk wani kangaren duk wanda ya kafirce wanda ya juya baya ga Allah ya juya baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya juya baya ma addinin musulunci jahannama tana jiransa duk wanda ya doge akan kafirci ya doge akan munanan aiki Allah yace ya sani cewa jahannama tana dakonsa lintaqina ma'aba la bithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wa la sharaba du wannan sifofi ne na irin yanayin da wuta take da shi da kuma yadda dan wuta zai kasance a ciki babu wani abun sha a cikin sa wanda yake dauke da alkai illa amiman wa gazzaka face ta bashishin ruwa face ruwan ciwo da yake fita daga cikin yan wuta wannan duka ba labari bane da gaske ne haka abun yake abinda ke wajibi akan kowane mutum da yake imani da Allah da haduwa da Allah wanda yayi imani da Allah yayi imani za su hadu da Allah to yayi kokari ya ba mu kansa kariya ta hanyar imani da kuma aiki mai kyau ta hanyar imani da kuma aiki mai kyau Allah ya ce jaza'an nifaqa wannan kuma sakamako ne cikakke kowa za a mai sakayya da irin abinda ya aikata kowa za a mai sakayya da irin abinda ya aikata innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadhabu bi ayatina kidhaba
wa kulli shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Allah zai ce ku yi ta dandanar azaba, ba abinda za mu dade ku da shi, ba abinda za mu kara muku illa azaba, sai dai azaba. Duk wani motsi da za a yi game da al'amarin dan wuta, to kar ya taba tsammanin wai rage mishi za a yi. Mun karanta a cikin suratu Ghafir, ini ɗaya da su nemi alfarma a gun Allah, ini ɗaya a musu rangwamen azaba, ini ɗaya. Abdullahi ɗan Abbas ya ce duk cikin shekara 1000 za su roƙi Allah alfarma, ini ɗaya a musu hutu na azaba. Allah zai ce bai yadda ba. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannama ad'u rabbakum an-nari li khazanati jahannama ad'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab. Wa qala alladhina fi an-nari, wadanda suke wuta da su ce li khazanati jahannam, kuma su gadin wuta, ud'u rabbakum, ku roka mana ubangijinku, yukhaffif 'anna yawman min al-azab, ya sassauta mana azabar, ini daya na azaba. Allah zai ce mai lamunci haka. To amma duk wannan koke da za su yi da alfarma da za su nema, duk wannan koke da za su yi da alfarma da za su nema, sai da aka tambaye su tsakaninku da Allah, wannan abin da ya ja kuka faɗa cikin wannan masifan, dama ba ku san cewa in kun aikata za ku shiga wannan masifar ba, dama ba a muku wa'azi a kai ba, ba a karantas da ku ba. Duka da su ce wallahi an mana wa'azi a kai, to kaga sun zuciya ne. Mafi girman abin da Ubangiji ya wajabta maka ka yaka kafin ka shiga aljanna, sun zuciya ka, ka daina biye ma abin da ranka yake so, ka daina biye ma abin da ranka yake so. Wa amma man khafa maqama rabbihi, amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi, duk wanda yaji tsoron matsayin ubangijinsa, yaci da haduwa da Allah, yaci da duddaren dadewa za a tsayi da shi a gaban Allah, Allah yayi magana da shi kai tsaye. Abinda ya hana shi in bai hanu ba, Allah da kansa zai tambaye shi wani, me yasa na hana ka abu kaza baka bari ba? Ya tuna wannan, wa naha nafsa anil hawa, ya hana ransa yin abinda take so na son zuciya. Allah ke fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makoma. Ashe kamar aljanna an kulla alaka da ita ne kai tsaye, da kauce ma son zuciya da abinda rai yake so. Amma duk lokacin da ka dauka cewa in ka dauki wayarka, inda kake so ka shiga nan zaka shiga, inda kake so ka fita nan zaka fita, abinda kake so ka kalla shi zaka kalla, wannan shi ke haifar da bacin zuciya. A wata aya za su zo su nemi alfarman maliku, shi maliku shi ne mala'ika, babban mala'ikan da yake kula da wuta gaba daya. Duk waɗansu mala'iku da suke ƙarƙashin duk waɗansu mala'iku da suke kula da wuta a ƙasansa suke. Annabi ya ce shi ya gan shi ran da mala'ika Jibril ya zo ya tafiya da shi, yana cikin wutan yana gyara ta ana kintsa ta. Ya tambaye shi wannan waye, ya ce mishi maliku. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. ونادوا يا مالك داسوا كرا سوتي يا مالك ليقضي علينا ربك كروك من الله ya kashe mu ya daidaita mu watsi saboda mu huta da wannan azaba. Allah ya ji kan Malam Bakar Mahmud Gumi. Malam ya ce dan adam yadda yake da bala'in son rayuwa, yau yana neman alfarmar a kashe shi, yace ya ga abin da bai san ba. Dama ka'idar wuta la yamutuna fiha wala yahya,
liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙa mana ubangijinka ya halakar da mu. Qala, sai ya ce musu, innakum makithun, zaman diris za ku yi a wuta. Laqad ji'nakum bil haqqi, haqiqa mun zo muku da gaskiya da shari'a. Walakinna aktharakum lil haqqi karihun, sai dai mafi yawa daga cikin ku ba su son gaskiya, ba su son gaskiya. Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga azabar wuta, Allah ya tsare mu daga wuta, Allah ya tsare mu daga wuta. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 30, yanzu kuma karatu zai koma aljanna. Wannan shi ne tsarin Alkur'ani. Bisa haka Allah ya karanta da bayansa. Idan aka yi bayani akan wuta, sai a maka bayani akan aljanna. In aka maka bayani akan aljanna, sai kuma a nuna maka hatsarin da ke cikin aikata ayyukan da za su kai ka wuta. Allah ya sa mu yan aljanna ne, Allah ya sa mu yan aljanna ne, Allah ya sa mu yan aljanna ne. Sai Allah ya ce, Bismillahirrahmanirrahim, inna lilmuttaqina mafaza, حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. الله يجي إن للمتقين mafaza. Allah ya ce lalle na ga masu takawa, masu tsoron Allah, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, mafaza. Allah ya ce suna da babbar rabo. Allah ya ce masu imani, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce suna da babbar rabo. Inna lilmuttaqina mafaza, Allah ya ce lalle na ga masu takawa, waɗanda suke tsoron Allah, Allah ya ce suna da babbar rabo. Kamar wani ne ya ce, Allah, menene babbar rabon? Ya ce hada'iqa wa a'naba, gonaki ne daban-daban a gidan aljanna. Allah ya ce da ɓangaren inabi, inabi. Mun karanta a karatunmu na shekaran jiya, walakum fiha min kulli thamarati walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nari wasqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Bayan Allah ya yi bayani game da aljanna, ni'imomin da ke cikin aljanna, kogi-kogi da ƙoramai na ruwa, ghaira asinin, kogi-kogi da ƙoramai na madara, lam yataghayyar ta'amuhu, kogi-kogi na giya mai daɗi, kogi-kogi na zuma tacecciya. Allah sai ya ce walakum fiha min kulli thamarati. Allah ya ce mun tanada musu gonaki na dukkan ƴaƴan ice, min kulli thamarati, duk wani ɗan ice da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai na kayan marmari ne. Allah ya ce mun sa musu a gidan aljanna. Shi ne a baya ma'anin wajannatin alfafa, da gonaki waɗanda suke cike da itatuwa. Inna lilmuttaqina mafaza, Allah ya ce lallai masu tsoron Allah suna da babbar rabo, hada'iqa, suna da lambuna, gonaki na ƴaƴan itatuwa daban-daban a gidan aljanna. Wa a'naba, Allah ce da lambunan inabi, wa kawa'iba ataraba, da ƴan mata sabbin tashi. Kaji an yi hada'iqa wa a'naba, duk ba su yi kambara ba, kuma sai aka ce kawa'iba ataraba. Wa kawa'iba ataraba su ne ƴan matan da suke sabbin shiga budurci. Ataraba, Allah ce kuma sa'o'in juna, ba sa tsufa. Annabi ya ce ba sa tsartas da yawa.
ba sa fitsari ba sa bayan gida duk wacce ta tsaya a gaban dan aljanna hanyar jininta da yake gudana a jikinta yana kallon yadda hanyar yake gudana a ramatun da ce an yi maganar mutan nan sosai ku shiga aljanna aljannan nan sosai waɗannan ƴan mata ubangiji ya bada labarin su a suratul waqi'a wa ashabul yamin ma ashabul yamin ma ashabul yamin Allah yace wa ashabul yamin waɗanda suka zo ta dama ma'ana aka ba su littafin su ta hannun daman su Allah ya samu ne Allah sai yace ma ashabul yamin kai ka san darajar da ashabul yamin suke da shi kuwa fi sidrin makdud Allah yace suna cikin lambuna na magariya Allah yace amma wanda ba kaya a jikinta wa talhin mandud Allah yace da ayaba wanda suka cika cunkus kowane reshe ga sunan tari tari wa zillin mamdud Allah yace da inuwa yalwatacciya rana baya cin madan aljanna wa ma Wa ma'in maskub Allah ce da ruwa mai gudana wadda yake bulbula Wa fakihatin kathira Allah ce ga kuma ƴaƴan itatuwa daban-daban masu yawa La maqtu'atin ba su yankewa wala mamnu'a kuma ba a hana dan aljanna amfani da su Wa furushin marfu'a Allah ce ga kuma shimfiɗu manya na alfarma Inna ansha'nahunna insha'a Allah ya ce in matan da suke kan waɗannan shimfiɗu inna ansha'nahunna insha'a Allah ya ce mun halice su ne sabibin faja'alnahunna abakara Allah ya ce kuma dukansu ƴan mata muka yi su budurwai uruban ataraba mayun soyayya ataraba ko ita ce mace mayyar soyayya inna ansha'nahunna insha'a Allah ya ce waɗannan ƴan mata da suke kan wannan furushin marfu'a Allah ya ce sabini kal daga kamfani suka zo ba ƴan kwatano ba ne ma wurare da yawa a cikin alƙur'ani idan Allah ya zo maganar ƴan matan aljanna abubuwa biyu sau da yawa da ka samu Allah yana togewa abu na farko ban da mijin ta ba wanda ya dame ta abu na biyu ba wanda ya taɓa jikinta muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabaraq wajanal jannatayn dan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان الله يجي متكئين على فرش ولن يجعل الجنة Allah ce suna kirkishin gibe akan waɗannan shimfiɗu na gidan aljanna bata'inuha abinda ke cikin shimfiɗar abinda aka yi dollop ɗin da ke cikin shimfiɗar da shi min istabaraka Allah ya ce daga harir ne mai kaurin sai Allah bai faɗi na saman ba sai ya faɗi na ƙasa jama'a mun fahimta kamar a ce ai masu mishi wanki da guga da kaji suke karyawa to sai a wuce shi mai gidan kasan dai ai ya wuce wajen wajenar jannataini da Allah ya ce nunannun ƴaƴan itatuwa na waɗannan gidajen aljannan Allah ya ce dab suke da ƴan aljanna duk
duk lokacin da suke bukata in suna kwance ba sai sun tashi ba in suna tsaye ba sai sun tsaba ba in suna tsaye ko zaune ba sai sun tashi ba in suna tsaye daidai bukata fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban Allah ce menene daga cikin ni'imomin ubangijinku ku ɗan adam da aljanu kuke ƙaryatawa fiyanna kasiratu tarfi Allah yace a cikin waɗannan shimfidun akwai waɗansu ƴan mata kasiratu tarfi masu takaita ganin su akan mazajin su ka sanna daga cikin sa'ar aure a ce matarka kai take yi kawai amma a ce matarka wani yana burge ta takan yi chatting da wani ko ta tura mai sako na soyayya ai an sha da kai ai ba kai sa'an mata ba kasiratu tarfi mata ne da iya idon su akan mazajen su ba wani namiji a duniya da yake burge su in ba kai ba Allah sai ce kuma lam yatamithunna insun qablahum wala jan kuma aljani ko mutum bai taba taba jikin su ba bai taba taba jikin su ba yanzu akwai da yace mata sa ba wanda ya taba taba jikin ta haban allurai ma da aka mata kawai ai ai ya isa to su Allah yace lam yatamisuna insun qablahum wala jan wani aljani ko mutum bai taba taba ta ba yanzu matan da suke hawa mashin ma da gangan don a taba jikin su haka ne ko ba haka ba to shine a can ne yace inna ansha'ana hunna insha'a sabbin bukuni faj'alna hunna abakara muka sanya su duka ƴan mata uruban a taraba mayun soyayya kuma sa'o'in juna fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban Allah sai yace ka annahunna al-yaqut wal marjan in kaga ƴan matan kyallin su da walkiyan su Allah yace ka ce yaqut ne ko marjan aljanna aljanna malam ita aljannar kanta tace wanda ya same ni ya ji dadi a can gaba cikin suratul rahman Allah ya sake cewa fihinna khairatun hisan inna khairatun hisan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمسهن إنس قبلهم ولا جان khairatun hisan Allah yace cikin waɗannan aljanna Allah yace akwai waɗansu mata ma'abuta alkhairi in albarka hisan Allah yace kuma kyawawa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban hurun makasuratun fil qiyam Allah yace ƴan mata ne masu farin ido da bakin digon ido makasuratun fil qiyam kuma suna katangene a cikin tantunan gidan aljanna suna jiran mazajen su annabi yace idan da matar wani mutumin kirki za ta cutar da shi a duniya waccar da aka mai tanadi a lahira takan yi kishi ta ce ja ku taka ya kusa ya rabu da ke da waje kaga da zaka ji sai ka ce amin to da to inda mutum zai ji wannan kai sai ka ce kawai a tafi kawai hurum makasuratun fil qiyam Allah sai yace fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban lam yatamithunna insun qablahum wala jan Allah yace wani aljani ko mutum Allah yace bai taba taba cikin su bai taba taba cikin su ita matar sabon product ne daga kera ta sai gidanka daga kera ta sai gidanka kaga ba yar kotuna ba ce Allah ya samu dace Allah ya ce wa kawa'iba ataraba da sabbin ƴan mata ma'ana sabbin tashi
kuma sa'o'in juna domin kansu daya. Baraka zo kace a'a ai ta wane ta kwana biyu, a'a wane nashi ne amarya, nashi ne kaza, duka amare ne. Wa ka'san dihaqa, Allah ya ce da cikakkun kofunan giya su ma suna nan a aji. Ba mun karanta a cikin suratul insan ba, yadda za a dinga raba ta a cikin gidan aljanna, sannan duk inda dan aljanna yake so ya motsa wannan walwalar tana bin sa. Aljanna fa saboda tsarin da Allah ya mata na jin dadi, ba bacci sai dai ka ji ana kishin gida ana hira, domin baccin ai zai dan rage wani abun nan. Haka ne, shi yasa Allah ya ce a aljanna shagali kawai, shagali ke shagali. Inna ashabal jannati yawma fi shughulin, fakihun. Inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce yan aljanna a yau din nan, fi shughulin, suna cikin shagali, fakihun, da annashuwa. Sai ya ce hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara ra'aiki muttaki'un, hum wa azwajuhum, da su da matansu, alal ara'iki, suna kan karbu, fi zilalin, a cikin inuwa, muttaki'un, suna kishin gini. To shikenan, daga inda mutum yayi hakuri ya bi Allah, shi yasa duk lokacin da kaga wani sabon salon iskanci ka ba maka hakuri, zai zo ya wuce, saboda akwai danawa a gaba tana zuwa. Idan ka biye ma wannan, sai ta bata maka wancan, sai ta bata maka wancan. Wata aya a suratul Qaf da Allah yake cewa lahum ma yasha'una fiha, wa ladaina mazid, lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so a gidan aljanna, wa ladaina mazid, Allah ce kuma muna da kari, kari shine kuma zaka ga Allah. Ba abin da ya kai ganin Allah ka yi, ba ma ka ga masoyinka a duniya ma ka ji daɗi, balle ganin Allah. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid, Allah ya ce kuma akwai ƙari, ka dinga ganin ƙari a aljanna. Annabi ya ce idan dan aljanna ya fita daga cikin gidansa a gidan aljanna, akwai wata irin iska da za ta kada, idan ta kada mai daɗi mai ni'ima, in ya dawo gida sai matarsa ta ce Allah kai ka ƙara kyau, ka ƙara kyau, sai ya ce ke ma haka daga kin ƙara kyau, kullum komai sabunta yake. Yana zaune, wata za ta zo ta tsaya ya ce mata ke kuma wace ce, ta ce ana min mazidi, ina cikin ƙari. Allah dama ya ce akwai ƙari, to ni ma ƙari ne, an maka ƙari. Jama'a mun fahimta? Haka ne, Allah ya sa mu dace, amin. Arama ai wani dan dan wa ka'san dihaqa, da cikakkun kofunan giya na gidan aljanna, la yasma'una fiha lagawan wala kidaba, Allah ya ce ba da su ji wata hayaniya a gidan aljanna ba, wani maganan banza, wani zagi-zagi, wani hargowa, ko wata magana da ba ta da ma'ana, Allah ya ce dan aljanna ba zai ji ta ba, wala kidaba, ko ƙarya ta sashi, wani yayi magana a ce ƙarya ne, ko ba a yadda ba, ko ba ai shi ma akwai cin rai, Allah ya ce to duk babu a gidan aljanna. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, wannan sakamako ne daga ubangijinka, ata'an ko jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga ubangijinka, ata'an hisaba, kyauta, cikakkiyar kyauta. Allah ya ma kyauta, Allah ya ma baiwa, Allah ya rufa ma asiri, duk wanda ya dace da aljanna ya rabauta, rabautuwa na har abada. Duk wannan abin da muke faɗan ba na shekara 33 bane, balle a ce za a zo a yi ritaya, ba na shekara 50 bane, ba na shekara 1000 bane, har abada ne, har abada ne, har abada ne, har abada ne.
jin dadin duniya kuma ko baka yadda da kiyama ba ka san yana karewa wannan jin dadin har abada ne har abada ne har abada ne to amma abinda zai taimaki bawa wajen riskan wannan alkairi shine ka kama kanka kama kanka fada kayi wa kanka wa'azi kayi tuntuntuni game da abun da yake gaba gare ka abinda zaka riska bayan mutuwa abinda zai faru idan an tada kai makomarka yayi za ta kasance ka dinga lissafi karka yadda wani abunda ba za ka more shi ba ya bata ma lahira yanzu don ka cuci wani dubu ɗari kwana nawa za ta yi ka ja ma kanka rikici ne akan abunda ba zai amfane ka karka yadda wata barna ta shigo cikin al'amarinka face kama kanka faɗa kama kanka na sai ka dinga magana da kanka yanzu ba na ji kunya ba a ce in keɓe kaina in je ina saba ma Allah ka dinga magana da kanka ka kira sunan kanka wani yanzu abin da kake yi ka kyautata ma ubangijinka jiya ka gama daga hannu kana addu'a ya biya maka bukata ya maka abin da kake so kai kuma yanzu ka zo kana mishi abin da bai so ka kalla da kyau mallam kullum damuwanka Allah ya ma kaza ya biya ma bukata kaza ya ma kaza kullum kana cike da damuwar ya maka abin da kake so to yanzu kai ka kyautata shi ka dinga mishi abin da bai so kyautata shi ka dinga mishi abinda bai so to wannan nasiha zaka dinga yi wa kanka yanzu in ka dauka cewa wai sai wani ya tsaya a kanka ya hana ka yin abinda ba daidai ba to zaka halaka kai da kama kanka fada ka shiga daki ka zauna harkar mata da kake yi kama kanka nasiha me makomar ƴaƴanka kama kanka nasiha wannan abinda kake yi annabi yace ku kame akan matan mutane da ƴaƴansu matan ku da ƴaƴanku su kada ku kame gabarin ƴaƴan jama'a da matan jama'a na ku su kame in ji annabi wannan abun da kake yi idan matar wani ne wannan abun da kake yi idan ƴar wani ne ka tuna ran da ake ma ƴarka haka yaya za ka ci ka tuna ran da ake ma ƴarka haka yaya za ka ji ka tuna Allah ka tuna girman Allah ka kaurace mu wannan mummunan aiki idan cutan bayin Allah kake ka tuna ƙarshen abin wannan dukiyar jama'a da kake hainta ka yi tunanin ran da aka sa ka a kabari yaya da ka yi ka tuna wannan ran da aka sa ka a kabari yaya da ka yi duk abin da ka dauko kama kanka fa man nurdin ko irin wannan sallan ashan da ake tarawihi da sauransu ko kadaje kama kanka rasiya wata kil wannan tarawihin har alkiyama ta tsaya daga kansa ba za ka sake yin wani ba haka ne ko ba haka ba haka ne wannan tarawihi da za a yi a sallami daga ran da azumi ya wuce watakila yanzu wannan gungu da muke zuwa karatu mu tashi baɗi kana tsammanin duka ne za mu dawo wani daga wannan azumin daga wannan tarawihin har abada ba zai sake yin tarawihi ba to in ka tuna haka sai ka tashi sai ka ci gaba da yi idan kwanciya ne malam kwanciya yana nan yana jiranka za ka zo ka kwanta kwanciyar da ko an ce ka tashi ba za ka tashi in kwanciya ne yana nan yana jira to ka dinga ma kanka nasiha duk aikin alkhairi ka tashi ka yi abin da ya dace in dukiya ce ka yi infakinta akan addini ka yi infakinta akan bayin Allah don ba za ka koma da ita kabari ba yadda ka ga baka zo da kokobo ba alhaji haka za ka bar kudin a garinka ka tafi yadda kaga a cikin jama'an nan ka samu kudin a nan za ka bar kudin
ko ka kashe ko kar ka kashe ko kai aikin alkhairi da ita ko kar kai aikin alkhairi da ita a nan garin da ka bar gudun amma wanda ka kashe wajen hidima wa addini wanda ka kashe wajen hidima wa bayin Allah to shi ka tura shi gaba zaka je ka same shi a gaban Allah amma wanda yake account a ajiye wanda yake aljihu wanda yake asusu a ajiye wannan wata ilba na ka bari wannan sai baka dama ka tashi kai abin da ya dace ita dukiya ba tsare ta a taskance ta shine riba ba a'a ayi aikin da za a amfani duniya da lahira da ita shine riba wani yana ganin in yana aikin alkhairi kudin zai kare to in ya kare kayi masallatanka kayi makarantunka kayi ibadunka ka kyautata lahirarka in sun kare ma dai ohori ka dai tsira da na bakinka haka ne ko ba haka ba haka ne karka yadda aikin alkhairi aikin alkhairi ya razana ka wai saboda baka so ka taba kudin ka daka sha mamaki duk abin da ka san zai amfane ka a duniya da lahira ka sa dukiyarka wannan kudin da ka gansu in sun kai biliyan 100 a Najeriya daka bar su ko a garin ku ita fa dukiya iya abinda ubangiji ya rubuta wa mutum yake tsira da shi a dukiya shine mai kafari dukiyarka abinda shi an yadda zaka tafi da shi shine mai kafari amma ko agogo da kake daurawa anan zaka bar shi in zobe kake sawa anan zaka bar shi idan hula ce anan zaka barta iya abinda aka ma alfarma ka tafi da shi kabari likafani abinda aka ma alfarma likafani amin saboda haka zaka ji ubangiji yana kiran mutane ku daina biye wa rudin shaitan shine yake sa muku barazanan talauci ash-shaytanu ya'idukumul faqra Allah ya ce shaitan na muku barazanan da talauci idan kai kaza zaka talauce in kai kaza zaka talauce wa ya'murukum bil fasha amma sai maka umurni kuma da alfasha idan abun na lalacewa ne na tambadewa ne nan kuma zai dinga nuna baba matsayinka ya wuce haka sai kaga abinda baka taba sa su a kiyamar gaba ka sa aikin banza haka ne da ka samu mutum ya cire miliyoyi kawai a je a buga jinsi a manna wani voice a baya dukiya mai yawa wadda za ta gina mishi masallatai shikenan a je a rubuta wani voice kawai shikenan su je su sa rigar su kashe ta to idan a irin wannan ne in a irin wannan ne duk girman kudin zai kashe idan an zo da a yi aikin masallaci ana neman taimako kwamiti sai sun yi sawo 10 gidansa mai ba da 200,000 ba haka ne ko ba haka ba to shedan ubangiji ya ce shi yake saka muku irin wannan tunanin Allah ya samu dace jaza'an min rabbika wannan sakamako ne daga ubangijinka a ba'an hisaba kuma kyauta cikakkiyar kyauta Allah ya azurta mu da wannan kyauta sai Allah ya ce rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba yawma yaqumu ar-ruhu wal malaa'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq
فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا رب السماوات والأرض أبنجج سمي دكسي وما بينكما أبن دكيس أكان سمي دكسي الرحمن الله بيرحم لا يملكون منه كتابا باي باس إيا ملكر بارا مكانا والله aje a tsaya a filin alkiyama wani yace bari ma Allah magana Allah ce ba su da dama za a nemi annabi Adam alaihi salatu wassalam yace nemo ceto zai ce a annabi Ibrahim annabi Nuhu alaihi salatu wassalam annabi Musa annabi Isa alaihi salatu wassalam al'amalin sai ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yamliku minhu kitaba bai ba dama su je su haura ma Allah da magana a ranar alkiyama yau mai yaqulu ruhu wal mala'ikatu safa ranar da mala'ika jibrilu shine arru wal mala'ikatu da sauran mala'iku da su tsaya safa a cikin safu safu kowa ya shiga safu kowa ya shiga safu wa inna lanahdu safun duk za a buga safu a filin alkiyama to dan a fara hisabi lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi ceto na hisabi mabayi Allah zai ce a je a shirya su sau sau wani irin sahu za a buga a gaban Allah jera mutane da za a yi asan ba kuma wanda ya sha gaban wani duk wanda yake tsaye a inda yake tsaye kai ma daga inda kake kana kallon sa ba dama a ce wani an tsare shi shi ba a ganin sa jin jawabi kawai yake baya gani a'a shikenan ƙaryar kowa ta kai wani duk abin da ake nema a lahirin ya bata ne don kawai ya gyara duniya don kawai ya gyara duniyarsa la ya takallamu ba wadda zai yi magana bayi ba da su yi magana ba illa man adina lahur rahman sai wadda Allah ya bashi isin ceto duk abin da za a yi ba wadda ya isa ya buge kirji ya fara abu sai ya nemi izini kuma ubangiji ya bashi izini wa qala sawaba kuma yanzu ya faɗi magana ta daidai yana kan tauhidi yana mai furci da tauhidi yana magana wadda ta dace da yardan Allah Allah sai ya ce zalika al-yawmul haqq Allah ce yau ita ce ranar gaskiya ba ku ji mutum ya mutu sai a ce ya riga mu gidan gaskiya yawa saboda can ba rufa rufa ba rufa rufa ba ruwan kowa da babanka ba ruwan kowa da mamanka zalikal yawmul haqq zalikal yawmul haqq Allah ya ce wannan ita ce ranar gaskiya da gaskiya in kaga mutum ya fita wallahi gaskiyar sa ce ta fidda shi يوم ينفق الصادقين صدقهم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم الله زيتي هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم رانتي da masu gaskiya gaskiyar su ta amfane su ma'ana masu gaskiya gaskiyar su ta fidda su to duk abin da mutum ke yi a duniya na rashin daidai a hannun zai gane kuskuren makan tsaye duk wanda yake daidai a hannun zai gane daidan makan tsaye wa zalikal yawmul haqq Allah ya ce wannan rana ita ce rana ta gaskiya faman sha'a takhadha ila rabbihi ma'aba wanda ya ga dama in ji Allah ya kama hanyar kyautata makomansa zuwa ga Allah wanda ya ga dama in baka ga dama ba karka ma sake karatun Qur'ani
dama haka yace faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur in kaga dama kai imani in kaga dama ka zama kafiri faman sha'a takada ila rabbihi ma'ana Allah yace wanda ya ga dama ya kama hanyar kyautata makomarsa zuwa ga ubangijinsa inna anzarnakum azaban qariba Allah yace mu dai mun gargade ku da wata azaba da za a yi ta kwanan nan kurkusa ba da dadewa inna anzarnakum lalle mun gargade ku azaban qariba da game da wani azaba makusanci ya kusa ya kusa azifatul azif ake taraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun Allah ya ce mun gargade ku inna anzarnakum azaban qariba mun gargade ku anan Allah na cewa ake taraba linnasi hisabuhum Allah ce hisabin mutane ya iso dabdaka an kusa a fara hisabi wa hum fi ghaflatin mu'ridun Allah ya ce su kuma suna rakkane suna masu bijire a to idan ba rakkana ba me ya hada magidanci da ƴaƴansa wai yana tsalle an sha kwallo in ba rakkana ba in an sha kwallon sai me in an sha din sai me magidanci ka ji yana ihu a cikin rangwamo wai yana sha kwallo ga tarbiyyar ƴaƴanka a gabanka ga abubuwa a gabanka na hisabi Allah ya ce hisabin mutane ya kusa suna rakkane suna rakkane makusanciya Allah ce ta kusanto ba to kai kullum ka dinga tunasar da kanka haka ka dinga tunasar da kanka haka in ka dan zauna ka tuno azifatul azima makusanciya ta kusanto tafiya ta yi tafiya inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu ranar da mutum zai dubi abinda hannayensa biyu suka gabatar da shi yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu ran da mutum zai ga abinda hannayensa suka gabatar ma'ana abinda ya aikata ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuma annabi yace ba daya daga cikin ku face zai yi magana da ubangijinsa sayukallimuhu rabbuhu ubangijinsa zai yi magana da shi laysa bainahu wa bainahu turjuma ba dan tarjuma tsakanin su live ba aike ba ba sako ba duk eh jami'i wannan daga gani jami'i Allah ne zai tambaye mutum wani me yasa ba ka zuwa jami'i sai kai respond kai bayani me yasa baka kaza kai bayani me yasa kake kaza kai bayani ba daya daga cikin mu annabi ya ce face ubangiji zai yi magana da shi ba dan tarjuma tsakanin su fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam zai dubi hannunsa na dama annabi ya ce ba abinda zai gani malala sai aikinsa fa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam zai dubi hagunsa ba abinda zai gani malala sai aikin sa fa yanzur tilka a waje idan ya kalli gaban sa fala yara illa nar nan kuma wuta ce annabi yace in ta kunna na wado mishi itamra idan harkar wuta ce annabi yace ka kare kanka koda da rabin dabino ne da rabin dabino in ka balla ka ba ma wani annabi ya ce rabin dabinon zai iya baka kariya daga wuta to ina wanda zai iya ba da buhun dabino ya kamata ya bayar ko bai kamata ya kamata to duka wannan wa'azi ne duka wannan wa'azi ne فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا انا انذرناكم عذابا قريبا الله يتو من دي غرغده كو ده وتا اغامي ده وتا عذابا مكسنجيا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه
ranar da mutum zai ga abinda hannayensa suka gabatar na ayyukansa wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba Allah ce kafiri a ranan zai ce kai tona ina ma da na zan turbaya zai ga yadda ake cikin yadda ake bincike yadda ake bin diddigi to shi bai mai imani ba zai ce ina ma ni yau a ce kasa aka mai da ni za a mai da shi kasa ba za a mai da shi to jama'a wannan shi ne karshen suratul naba abinda muka karanta ciki dai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuri Allah ya gafarta mana Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi Allah ya wanzar da zaman lafiya da aminci a cikin kasan mu Allah ya mana albarka Allah ya albarkaci rayuwar mu da zuriyar mu amin shugabannin mu da jagororin mu Allah ya zama gatan su amin Allah ya jagorance su bisa tafarki wanda za su sauke nauyin da yake kan su amin Allah ya karfafe su akan al'umma su wanzar da ayyukan da su ma da su tsira a gaban Allah ranar alkiyama amin Allah ya zauna da mu lafiya Allah ya yi ku albarka amin Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira amin to ni yau ne zan rufe karatuna sai gobe in Allah ya kai mu dan uwan Malam Usman Aliyu kuma zai zo ya dora Allah ya samu dace amin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh